Hausa Afirka taku ce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like. A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Yau Allah ya kawo mu biyu ga sallah ko uku ga sallah, alhamdulillah mai sallah lahiya. Masu tunanin mun bace babu mu ko kuma abin da muke mun bar to alhamdulillah muna nan insha Allah muna ci gaba da yi, kuma ga sabo nan za a saki bi'idillah ta'ala yau. Shahini kowa dan garin mu ne, dan uwa na ya Shahini alƙawari ne ba zan taɓa cin amana shi ba, sai dai a ce cikin alhamdulillah abin da ke da kwai wannan mutane yawan ga dabbobi da na kiran ku dabbobi na cakirai, tunanin ku duka abubuwa sun kare ba a kare yi, ko kuma abin da ke da kwai an yi sanhi ko an bari abubuwan da kuka gina faɗa muku na ce akwai dogon lokaci wanda za mu daɗe muna yi ba. Wannan magana hakika haka take, ba za a bari ba wannan abu bi izinin Allah ta'ala, inda ba nasara aka ce ba za a bari ba. Dan ni da izinin Allah na fahimci abu ne wanda ni bakin da abin da fahimta ko na fahimci manuwa kuna da manuwa mummunan manuwa ke gare ku, kuna so lalle yanzu dai abin da ke da kai wannan abin ko ta halin kaka sai an murɗe shi an taushe shi ya koma kamar ba komi ne ba, tunda dai yadda aka yi zalunci aka shigo da zalunci hakan aka shigo da shi hakan ga daidai ake ganin duk wanda ke daidai magana ya ce a bari yana cikin yi ko kuma shine shugaban inyi. Ma'ana menene abin da ke kun san babu riza ne ba, shugaban inyi ma'ana Ibrahim Kwanda shi ne shugaban inyi. Duk abin da ya tara baya kallon abin da ya tara, yana da kuɗi yana da komai, duk abin da ke gare shi duk wadatar da ke gare shi bai kallanta, tunanin shi dai a zo a zalunci wani bawan Allah a hiddo kuɗi a bashi wanda ya zalunci, ga wanda aka zalunta ga wanda ya yi zalunci ya ɗauko kuɗi ya bashi ya wadata, shi kenan magana ta ƙare tare da taimakon Allah. Mu duk wannan tsallake wannan da izinin Allah mun wuce shi, tsallake wannan dai da ake magana mun wuce shi. Dan abin da ke da kwai wannan abin da kuka zo da shi hakika ba wani giwe wanda suka ɗarmi gindi a cakirar bisa wannan abin, hakika ba wani giwe in ma magana ɗaura auren tare su shaida ne, tare su ka yi ka ɗaura aure, kuma tare da su aka zo wajen kishi ko kuma tare da su aka zo wajen zina kuma a zauna haka nan. Billahi la a cakire ni ban ga mutumin da sai wanga abin ba, lalle mu game da shi. Ina tunanin a ce ba ma a cakiran ba a niyyar akwai wani mutum da za a hana dauki mataki kan shi. Ni ba na tunanin wannan abin. Wai yadda ka san in kai yunwa ka ci abinci to wallahi kullum su mun ga abin nake. In dan bari ba zan bari ba, wallahi ba zan bari ba. Kuma kai yaro kana magana ba zan yi niyyar ba, in na yi niyyar za ni nuna ba kowa ne ba. To ai a duniya duk wanda ba kowa ba, bari a faɗa maka wanda a duniya shi ba kowa ne ba. Hwaran wanda ba kowa ba mazanaci shi ne ba kowa ba. Na biyu ka fahimta da ke ko mai hasada shi ne ba kowa ba. Na uku kai kana ma tunanin wai kai babba ne wajen wani wanda bai san abin da kake ba. To wannan shi ne akai a duniya. Ma'ana kenan kaga yanzu abin da ke da kwai an yi uban dan maimai, an yi uban ari, ma'ana kakan gaya an yi shi, balle wani shege garba, balle wani shege ari, balle wani shege dan maimai, balle wani shege abubuwa dan gidan are kenan, balle a ce wani shege hashim, balle da a ce yan iska ne na cakira kamar ka gane a ce yan iska na cakira. Duk wani babbar ke ganin yake cakira ke yana ganin shi babba ne, ƙarya ne babba ne. Billahi lazi duk matar da kaga an hidda daga cakiri an maida ta gehe, to abin da ke faruwa da an dauki mace daga cakire an maida ta wani gari can gehe, to wannan mace abin da ke faruwa a lalle ba mamaki kowa ya zina da ita ne ba dabarar za a yi, kuma an ta tsana wurin za ta haddasa musu fitina, saboda su mana haƙƙi ne mutanen cakire suna son su yi zina da mace kuma a raba abin, kana kallon mutum yana kallon ka mana wasu kenan, wannan ku rubuta ku ake mana wasu kenan. To mu alhamdulillah yara su ne ba da suke ba amana ba, ko kun fahimta. Yanzu in kuka ba ku ba wannan yan iska dabbobi mutanen banza mutanen wuhi gobarawa na cakire, in akwai sulhu tsakanin da ku kuna kallo, in babu sulhu kuma kuna kallo tsakanin ba wai magana mai yawan da yanzu ba mutum ka san na san ka ba wannan nake magana ba, har abin da za a yi hawan wallahi ba na wata mushirya da su
ni tsakanin da ku a littafi na dai a littafi na wanda ke rubuce ko dan ni abokan gaba na da duk rubuce suke ba ka ce wani a rubuce suke duk wanda nake da shi rubuce ki maganar mu shirya da ku maganar shiri tsakanin da ku babu wannan ku rubuta ku ayi kuma ni na sun yi na yarda a cikin ku gobara na cakira ko kai ba ma gobara na cakira duk wanda ya yana ya duk uban da ya yana ya dan azumi ne can bai magana duk wani buga wuri da ya yana ya ko ni na sun yana ce duk inda ka gani na ba da hili ka kashe kawai ka kashe ni an kashe kana ya kashe ni ba ka ce sai na cakira ko ne ko uban wani da kai na ba da hili da abin da ka ga dama an da kake kana mani kawai ka mani dan nima abin da na yanke hukunci haka na yanke hukunci dan wallahi da kira ko ga fitin da take ga tsakanin da ku wallahi ko bar tunanin wallahi a Niger akwai wata hukuma za ta raba da wallahi wanda suka takule ne wanga abin da ku wallahi wanda ya takule na rinci da Allah mu bar tunanin akwai wata hukumar za ta sa baki ciki ta ce ta kashe wata kana yawo ina yawo haka na rinci da Allah wannan abin ka rubuta ka yi ƙarya ne wanga abin in dai ba ram ko ne ko ban ga uban da sai ya hana wanga abin kuma abin da ka ga ya sa haka ga isa kenan kuma wallahi lazimi yake a cakire ni ba a dan da za a cakire ya muna abu kuma yana zama shi yana yawo mun irin wanga abu yana yawo ina na rinci Allah cakire ba shi mutum ba kuma an kun kuna na yi magana cakire duk wani shege da aka da ke da ko dan iska wani hatsabi wani mutumin maza dabba mazana ta iska duk wani mutum da yake na a cakiran duk wanda ya tsire mai gindi ina son idan ne magana ka hito kai magana kowane da ban cire maka wallahi kowane ne ubanka kowane ne kakanka kusan ƙara hudi ne ke duk wani babba da cakire wanda babba a cakire wanda shi ke hudi a giya cakire kenan kowa san ta cakire ga mai biyasa sabuwa duk wani babba wanda ke hudi a giya uban shadar da gamu wato ni na hudi duk wani babba wanda aka san dai a cakire ke shi ke hudi a giya a saurare shi in ci a bari to uban shanar kan wato kowa ne a cakire ni na hudi kuma wanda bai dauki mataki gare ni inda cakire ke uban shamar kadan wato na hudi dan mai ku fahimci da kyau dan mai shine uban laure kun fahimta ku laure ga tagbata ya dan mai kenan in ci maka Kano Iliya akwai Garba wanga ɗayan shi ne mai yako to uban da ya dan mai uban shamar kadan wato sabon bidiyo kenan wanga shine sabon bidiyo wanga na cikin watan nawa kenan na cikin watan 4 kenan zuwa ƙarshe zan ma rubuta ku gani wannan abun ba za a bari ba da ku da kuke ganin wai ku ce wasu ƴan tsauni kuke ganin ku ce ku kawo wasu ƴan tsauni ko wasu ƴan kungiya ko wani matsorata ne ku wallahi duka matsorata ne ku ba ma maza ne ba ku san abin da kuke ba ko da wasa kun taba ganin na ajiye wani bangon bidiyo na in zanen magana a ga wani ko ban tsoro gaba da ni abin da ke la'anani ne dauke ku la'anani kuma a cikin ku wa in makera in za a tara mutum 1000 ku ka san Allah ko wallahi ni dai zake da hilin magana ko ba ku da hilin magana kuma reni tsakanina da ku yanzu ya riga ya shiga tsakanina da ku reni ya riga ya shiga tsakanina da Allah a cikin makera ko wasa ka gana maka wallahi ba ta kirkice ba gaba ni tsakanina da ku ku rubuta Allah ya tsine muku albarka da uwayenku da kakanninku makera kun fahimci abin da ke ku makera dai wanga da nake magana dai na cakire Allah ya tsine muku albarka da ku da uwayenku da kakanninku kuma in mutum ya asayar da na hodi kai to ka hodi kowa ne da ku da muke sunan ku da wanda kuke ganin malaman ku da dabbobin ku wanda suka yi karatun faransanci da jahilan ku da waɗanda suka tsara manhaji daga duk uban da yasa in bai hito magana kowa ne uban ya bada sana bane hito magana ba irin wancan ne ba wancan fitan da kuke gani tsakanin ku ne kuna yin fitina ne tsakanin ku to wannan kuka fitina tsakanin ku in kuka yi tsakanin ku za ku yi tsakanin ku kuma ku rihe ta a wuce wurin ba da mu wake haka nan ba kuma da munafikai wanda suke ganin suna zaune cikin tagama suna zuwa wurin kuɗin nan ku sani wanga abin lalle wannan duk matakin da za ku ɗauka ni kaina ku ɗauki mataki lalle ga mu wannan aka yi tuko to mutum abin da baya tunani dai zai samu abin da bai tunani da gare da wallahi sai ya sani shi in ƙara sanar da ku kuma mutum ya bar ma tunanin wai ce wai abu ya wuce ko wai wani kwana 2 kwana 3 wallahi alazim abin ya ka sanyo aka yi yadda ka sanyo aka shi dan ma ka shirya kenan kuma wallahi ikon Niger ba za ta rama da kai ba wallahi ikon Niger ba za ta rama da kai ba mu mai kowa san zaman lahiya abin da kuke ni wai ku yanci wai ne rasa duk abin da yake tunani ya yi ka sanin shi duk wani abu wanda yake tunani ya yi ka sanin shi ba ku san komai ba ku da tarihin komai ba ku da abin da ke da kai ku kuna da wani mummunan abu ne kun san ko Niger yana da wata matsala kawai a zalunce kai a ce wani da wani ya sa baki ya wuce to a duniyan nan ba ni tunanin a duniya duk mazan da ke duniya ba ni tunanin akwai babana duk matan da ke duniya ba ni tunanin akwai uwata to don haka na kai gane hurumi na in ina yan bari zan bari dan Allah amma ba don wani
yi a kyale ƙarya ne. Sarkin sa sabuwa Ibrahim Gwanda to shi ya kamata sai ku je ku sanar da shi akwai wani yankin shi yake ko yankin ku yake ya ce bai yarda ba lahin da aka yi irin tare da yake shiga yana yi ana ba shi kuɗi yana sa alhiyu ba yarda ita ba kuma sabo ka shirya dan mai cin uwarka ko ba sabo ba isa ga dan mai cin uwa isa ga ya ka sanar da isa ga hashi sai ya ci uwar shi tsakanin da Allah gama in dai da mutane na da kyau sai kun gani in mure na mutane bai da kyau sai kun gani lalle in dai ba nasara ne kan wanga abin ba ku wallahi in bai ranko ba ku rubuta zaman lahiya kun bar shi wallahi kun bar zaman lahiya kuma kuna ganin wasa ga wurin nan wurin dai wanga da daman hakika ba wanda nake bukata kun ga wanda ya bukata na wurin gidan ga wannan daman shine ya bukata dan ƙara sanar da kai wallahi ni ba mace ba yaro ba kuma ka rubuta ka aje wallahi gidanka duk uwa na samu oya za ci in ma kai na samu uwa kaza ka ci in uwa ka na samu uwa kaza ka ci gidanka dai ni gidanka dai hakika yadda ka zo mu da wanga sai ka gani dan mai cin uwarka sabo in mi can isa ga ya ci uwar ka fahimci abin da ke da kai sabo nake son ka sani zabairu kuma ka sani isa ga ya ci uwar shi ne uban ko wallahi in dai ba ku dauki mataki kaina ba na zagin da muke uban ko hakka kanku ba dan sunna bane ba na hodi dan maimai ya marka dan uwa tai dan maimai shine babba wajen uban isa ga yana yi da shi to sai kusan da shi dan maimai Allah ya kara mai nauyin kasa gobran iska ne ai gobra ma ka fahimci abin da ke da ganin su ne yake yi wala ba lalle ka samu mutum mai asali ba kana tare da mutum ne kana ganin wani wanda matar ba gobiri irin ta baci ma gaba ɗaya in za ta mai da mutum magana ya tauri dan ma zama ne kake da shi ba naka bane dan wani ne zama ne kake da shi in iska mutanen banza mutanen wuyi dabbobi Allah tsine muku albarka da ku an wadi wanda bai dauki mataki gare ne ba da ku da sarki ko ban shi amurka da mu uwa tai magana bi ki da ku ko in yi nasara ko in yi shahada a lalle dai wanga zaman ku zauna ka zalunce ni ka sa mana bakin ciki kai ka zamana ƙarya ne mu muna da tarihi mun san shi bai yiwa ne mu kawo ku mu kawo ku ai kuna da gonakai har gonakai kake gare ku gabacin magga ya aka ku bar amfani da su ba daga can ka suka zo na wurin ba ko koma gare su mana sai ne mu ki amfani da su ku yan iska dabbobi da ku san abin da yake ba har yanzu ku samu gindin zama ba da saura inda ba ni ku ta wato sai ku samu wannan abin ko ce shekara 6 ana yi kuma kamar yau aka fara abin assalamu alaikum